lokacin da'awan Sheikh radiyallahu anhu ko kasan Kaulaha bata gama kasan Senegal bata gama kewayawa ba almajiran Sheikh radiyallahu anhu a duniya gaba daya a wannan lokacin ba za su cika masallacin nan ba Senegal Kaula da Mauritania amma a wannan lokacin Sheikh radiyallahu anhu ya zauna da wasu manyan jagorori na duniya a Arfa Amina ina zatan Mina ko Arfa dukan su lokacin suna bayan Allah amma wanda aka riga aka rubuta wa cewon za su zama abin da suka zama din suka yi shawaran samar da organization of Islamic conference wato kungiyar kasashen musulunci wanda ake dinta suka zauna su uku Amina suka ce su kuwa dukansu in suka sami dama su uku kawai in suka sami dama za su samar da wata kungiya wacce za ta hada dukkan kasashen musulman duniya kuma suka yi wa juna bai'a akan haka dayan su mutumin Sham ne Sham a wannan lokacin ita ce kasar da ta hada Falastin da sauransu wato Syria a yanzu da Jordan da sauransu dayan su ina zaton mutumin India Pakistan to duka biyun nan kowanne dayan su ina zaton sai da ya zama ko dai shugaban kasa ko shugaban hukumar kasansa tsura kowanne guda biyo din kuma haka suka ci gaba da bibiyan juna akan masalan assasa wannan organization wannan muassasa ta hadin kan al'umman musulmin duniya sai da suka tabbatar ta tabbata ne to idan ba mu ga himmar kishin musulunci da kishin haduwan al'umman musulmi da yake cikin wannan ba to ban san abin da za a yi mu gani ba zaka yin uwa a al'umman musulmi ba abin da suke bukata a wannan lokacin da muke ciki kaman su zo su hadu kaman su kyale kananan rabe-rabe da ke tsakaninsu kananan sabani da yake tsakaninsu su hadu su aiki tare a almahabba a cikin sunan kafila ya samo asali ne daga soyayyan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda a wani majlisi a wani lokaci yake cewa babu abin da za a iya bude zukata da shi ba abin da za a iya isar da sako da shi sakon kuma yayin saurin isa cikin halitta kaman soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam so da aka yi kokari a isar da sakon Allah ta hanyar yada soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ta kaita wannan shine kafilatul muhabbah